kar ka yi haka zalimina. Allah shi kiyaye ka san dai ba boje ba. Ashe kana bada hankali. A wannan taliyar hankali malam. Yawwa. Allah shi ne magani, maganin mai magani. Allah shi ne magani, maganin mai magani. Alhaji Malam dan Garba na Fatima. Sai Alhaji Malam Aliko mai gurmin zamani. Allah ya yarda. Ya zama Allah Rabbana, shi ya cuta magani. Haka ba. Allah kai mana magani kadan cuta ta shigo. Magani. Alhaji Allah ya mana magani kadan cuta ta shigo gari. Ko rana ce to sarki mai sama sai ka jina da mu, kar ka bar mu mu sha wuya. Duniya, duniya, mai halin dan mangwaro. Kaga har abada ba za ta yi mu ba. Allah rahimi. Dan kowa da gurin da ya sa gaba. Duniya shanun kowa daban, kowa da gurin da ya sa gaba. Kaga dai wani ya karata, wani ya lido, wani na masallaci, yana wuridin zanar bana, wani na da kana sha'anin ziya. Wani na ta kai wani na shiga. Yawa. Wani na Allah shi ne magani. Allah da duniya dan Garba. Amma dai gwara dai ta kai da garin jiga. Wani na ta kai wani na shiga. Wani na zazzauna. Zaki kai shi mangoro. A ada na kudi da na saya wanda babu kwabo mai kan da shi. Allah baya barin mutum ba aiki. Mu gaida mazajen arziki. Waɗanda suke mana dan gaba dan gaba umar sani. Yawa. Abadu na bakin gari. Tuna bakin tur. Rashin ka muke so. Da ka yi min dangalin. Tur. Da ma samu na magani. Abuzu bin tur. Kai tuna bakin kare. Kai zo. Abadu na bakin gari. Wai, wai. Rashin ka muke so. Dan kaɗan. Da ma samu na magani. Sakarai banzar biki. Ke ko ba mu zo domin ki ba. Kaga gidan Annabi baka nan gidan Malam baka nan. Yawa. Bare malam alama dan garba ne. Yawa gidan Dan Annabi. garba na Fatima. Dan garba na Rafa magajiya. Saki. Yawa. Allah ya dafa dan Garba. Ke bari bela ki misaliya. Alhaji ya haɗa katako. Kai da Kin bakare mai zaki ce. A'a, dan Garba wuya za ta ya. Ta kwashi bakar. An gudu mai kwada iriya. Mushen mota in ya zo. Har abada mai zaki ce. Oho. Gashi fetiri ne wuya. Jama'a a taimaka mana. Wa fetur ya wuya. Sai ka bi na hankali. Wai sojoji ba su nan? Da ba fetur ya wuya. Sai ka bi na hankali. Ai shi ma soja ka tabbata yana nan du jama'ar gari suna kallon su guri-guri al'amarin ne ya rigi-rigi. Najeriya yanzu mun kwashi bakar wuya. Allah ya sauwaje. Shi soja idan ya matsa a ce yana dukan jama'ar gari. Jalan ya kyale a cuci mutanen dugari. Mu talakawa yaya za mu yi? Kan shi ba. Talakawa yaya za mu yi dan Garba? Allah sarki. To bera ne da ya samu kuli-kuli sai mage ta zo ta ci sai ya ce mata magen matsa kadan wannan ba na
gwamnati mu za mu sanar da ke yanzu in ke baki san shi ba. In ke baki san shi ba, gwamnati gwale mu san da ke, kuma gwale ki taimaka. Tun da dai haƙƙin ki ne. Haƙƙinta ne dan garba, mu talakawa mun gaji. Ga tafiya a ƙargayen wa. Yanzu jaki ya tsada tsiya kuma doki ya tsada tsiya. Su ma 'yan amalanke sun ƙara kuɗi sun tarkata. Ba masara babu saman bita shinkafa ta yi wuyar shiga ɗan garba. Ba zuwa da ita. Allah sarki. Masu na ƙaƙƙin Fetur ɗin babu shi, kuma gas ɗin babu shi, kalanzir ɗin ma babu shi, kuma imanin ma babu. Masu na ƙaƙƙin ma babu ɗan garba ya zani. Allah sarki. Gwamnati sai masana da ke. Ga shi keke ma ya ƙi hawa ɗan garba. Tayar keke ta Yanzu kai sai an ce mai ya iso, in an kawo gari ka ga dogon layi ya tafi. Kana jin tausayi, wai dogon layi yayi yawa, ashe wannan layin. In sun zo sun sha, sai su je kuma sai su sayar da Sai su shi. sai da shi ɗan garba. Tsada su sayar da shi, talakawa su ta bakar wuya. La ilaha illallah. Allah sarki. Allah ya sauwaƙa mana wannan Ka wata. sha mai naira 100 sai ka je ka saye shi 500. Ka sai shi 500. Allah ya sau. Yawa. 3,000 za a sai 4,000 ɗan garba. Allah ya sauwaƙa. Na wayi gari bana, na ga daidai ruwa ɗaya, 1,500. Allah ya sauwaƙe ɗan garba. Galan guda naira 450. Shekaru 4 baya, fan 10 nake sha ko ina. A cika ma tanki a fan 10. Mayan a ƙasar mu An ne. wayi gari garwa ɗaya, yanzu har ta kai 1000, kusan ma har da 500. Kuma wai ma mayan a ƙasar mu na ne. Abacha idan ɗin kai baka san su ba, na ƙasan ka ai sun san da su. Sun san da su ɗan garba. Sun san da su. Kai giya naira. Mata ka taimaka. Yawwa. Yawa. Motar ka tafi kwana 30 a layi ɗan garba. Allah sarki. wani ma kunciya ta yi ke ɗan garba idan aka ajiye motar. Wallahi Sama kuwa. Allah rabbana, taimaka mana rabbana, Allah kai mana magani. Abinda nake tsoro, ran da duk talakawa sun kace, wannan lamari kuma sun gaji wallahi kasan nan za a rigi-rigi. Kai sai 'yan talakawa suka gaji. In ya so mai babu ya zo ya yi. Yanzu me ya bare kuwa? Babu ya taimaka. Bai ka gaba ni da ko 100 dan garba ka shiga motar fan 100. Ya haya katako jarumi. Yaya katako mulkili. Yawa. Tare kun shanu Allah taimaka. Tahir mai kanta ya taimaka dan garba. Tahir mai kanta ya taimaka. Garba eti mutumin mu ne zai aiko ma naira 100. Sai na gaida shi. Garba eti. Yawa. Mai na garin ka dai mun gaida kai. Wannan waka yara ko da za a yi bincike, mun yi ta ne a garin Wudil. A garin Wudil. A cikin Wudil. Yan tuwatuwan fetur. Ku yi a hankali. Yawa. Sawwakawa bayan Allah in kuna so kuma ku yi gaba. Yawa. Wannan mun faɗa dan talakawa 'yan ƙasa wanda suke faman wuya. Idan in so je san da ku, wallahi sai na faɗa. Gashi kasuwa ba ta cika. Ka duba jama'a irin ta wuri in ka ɗauko mota. Ko birki ba ka taɓawa idan ka kai ta cikin gari. Cikin guje za ka kure garin. To Allah bai ya taimaka. Malam masallaci ma yanzu baya cika saboda babu mai. To Allah bai ya sauke. Allah ya sa. Allah ka Gaba AC in ka da mamma da kai. Yanda kai mana namu ne. na ɗan ladi su fika ba. Ran da fushin Allah bai wayo, rannan kuma za mu sha wuya. Dan shi fushin Allah ba mutum ɗaya zai shafa ba, kowa da kowa za ya ji. Allah kai mana magani, Amin dan garba. Allah kai mana magani, Allah kai mana magani. Talakawa mun gaji, yan ƙauye sun gaji, Dan ƙauye sun gaji. yan birnin ma sun Yanzu gaji. sai a tafiya a ƙarɗan garba. Ni Aliko Makafo, kwanan nan da na je biki, daga gano na tafi Allah ta tafiya. ta hanyar
yan lungu cali gabi da mu wallahi daga can dosan ni ma da kafata na tafi yan kauye suka ce ga yanki ka hau cikin gari la ilaha illallah yan ƙauye sun kace madan aliga da ki ka hau sai na ce ku banne na lallaba haka Allah zai yi dan garba yawa su dangin yan kuma ya suke dan garba ni ba san su ba nan kowa sai kaya aka wancan iri na sane dahiri mai kanta ba sa nan lokacin inda kantar ma babu mai to na sane yawa wancan an fulfa